Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwana ɗalibai dai. Barkanmu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a wannan karatu namu na da muke gabatar da wato littafin Akhdari kuma muke bayani daidai gwargwado na daga abin da Allah ya hore mana. So a darasin mu da ban manta ba darasin mu da ya gabata mun yi bayani ne akan abin da ya shafi wato tsarki ko in ce muna cikin bayani na abin da ya shafi tsarki wanda mun ji rabe-raben tsarki mun ji bayani akan wato shi ruwan da za mu yi amfani wurin ibada kuma mun da bayani kan shi ɓangaren ibada ba wato bi ma'ana da wanda zai ake da shi inda ya shafi girki sha yin wanka na jin sanyi da kuma wanda zai amfani shi ɓangaren abin da ya shafi ibada wato kamar wankan jaraba ko alwala da makamantansu to duk mun yi bayani akan ire-iren waɗannan abubuwa ɗin to insha Allah a darasin mu na yau kuma za mu ɗora daga inda muka kwana inda za mu ji bayani akan idan najasa ta ayyanu ko ta bayyana a jikin tufafin ko a jikin mu shin yaya za a yi yaya za mu yi handling ko ya za mu wato magance wannan matsala da ta same mu to malam ce mana fasalin rabewa insha Allah idza ta'ayyanat najasatu idan najasa ta ayyanu mutila muhalluha mu yanke bigiranta bi ma'ana idan misali a cikin tufafin muka ga cewa ga najasa ta bayyanu muna ganin ido da ido mun yi ƙuru-ƙuru da ita to wannan ne za mu wanke bigiran wannan wato najasan ne misali a cikin tufafin mu sai wani gurbi ya nuna cewa ga can irin mai bi misali mu ce wani kashi ne ko fitsari ko makamantan zamu ke da jini ko wane ne za mu iya kama wannan guri idan da shi kaɗai ne mu wanke shi tatas mu fitar da shi lafiyar yadda ya kamata wannan shine me idza ta'ayyanat najasatu idan najasa ta ayyanu usila muhalluha mu wanke bigiran wannan najasan nan to sai malai na komai da misali za a zo kuma ta samu ta farfaɗu tana can yaya za a yi sai ya ce mana me fa in tabasat idan kuma ta warwatsu ita wannan najasar tamu gusila sauba kulluhu to mu wanke tufafin nan baki ɗayansa misali zaman to can najasa can ma can a sauransu to kawai idan muka ce mu wanke wannan iya gurbin digar da muke gani zai ba mu wahala ba fiya ba to mu wanke tufafin ne kawai baki ɗayansa wannan shine dokoki guda biyu sai kuma me wa man shakka fi isabatin najasati mutumin da ya kokonto a cikin samuwan najasa na zuha yayyafi misali mutum ya kokonto anya ko wannan abu najasa ne ba yasa bane ba ya wuce misali ta wani gida aka watso ruwa ta saman katanga ana watsuwa kawai sai to ruwan shi ruwan tsari ne ko ruwan menene to idan kana kokonto akan zaman wannan abun najasa to kawai ka yayyafi a wannan bigirin a abin ya taɓa ka amma me wa in asabahu shay'un shakka idan wani abu ya same shi na kokonto fi najasati a cikin zaman sa najasa fala nadu alaihi babu yake a gare shi sai fa kokonto wannan ai ba ma najasa bane sai yasa mai rinjaye akan wannan da ku mutum nan abu ya same shi babu yake a gare shi ko zai ci da ambogin sa na rayuwarsa da sauran abubuwansa wannan shine to sai ma ya ce ne me wa man tazakkara najafata nan gurin misali mutum ne yana cikin sallah kawai sai ya tuna cewa ba au to ɗazu fa tufafi na akwai nasa a gurin ban wanke ba ko wuri kaza na rasa ne ko kaza to shi ne ma ya ce ne me wa man tazakkara najasata mutumin da ya tuna da najasa wa huwa fi salati alhalin yana cikin sallah kana cikin sallah ka tana cewa akwai tufafi a cikin nasa ko a jikin akwai najasa kada ya yanke wannan sallar tasa illa an ya khafa khurujal waqti sai dai in ya ji tsoron fitan lokaci kana cikin sallaka kawai sai kana ce a ni fa jikina a wato cikin tufafin nan da akwai najasa a jikinsa to nan take ka yanke sallar mana ka yanke wannan sallar taka ka je kai abin da ya kamata kai sauransu a amma kuma sai ka ji tsoron fitan lokaci yabi mun faɗa cewa za mu zo mu yi bayani akan luri da kuma muktarin sallah idan mun ji an ce fitan lokacin sallah to ana magana ne cewa muktarin sallah ya fita na kuma lokacin sallah ma ya fita ba wai da tun ba to kana ƙoƙarin fitan lokacin wannan sallar to me za ka yi sai ka tura wannan sallar aka ba ka yanke ta ba mun gane wannan amma kuma aka ce me wa man salla biha nasiyan mutumin da ya salla da wannan nasar ke jikinsa ina sane a misali nasiyan yana halin mantuwa mutum ne yana cikin ko yana sallah ya yi sallah ta lafiya ya sallame ta kawai sai tana ce ni fa da ne sallah faɗa akwai yasa a cikin tufafi na to yaya zai wata zakkara ba'da salami
sai kuma ya tuna bayan ya yi sallama a adafin lokaci ya dawo da wannan sallar a cikin lokaci. Misalin wannan shi ne, mutum ne kawai bayan ya yi sallah ya sallame komai da komai sai ya tuna cewa tufafi na fa akwai najasa a cikin tufafi na. Kuma ga shi ya sallama ga sallarsa kuma a halin mantuwa wannan sallar ba wai yana sallah ba. To tun a halin mantuwa ne to abin da shi ne kawai ya dawo da wannan sallar a cikin lokaci. Bi ma'ana idan da akwai sauran lokaci ya dawo da wannan sallar. Wanda nan gaba za mu ji ƙarin haske cewa wa kullu ma ata fil waqti fa huwa mustahabbun. Dukkanin abin da aka ce a dawo da shi a cikin lokaci to wannan abun so ne. Idan mutum yayi zai samu lada, in ma mutum bai yi wannan ba matsala da sauransu. Wannan shine bayani a wannan ɓangaren na idan najasa ta ayyanu. Ka ga najasa ta ayyanu a jikinka to wanke wannan wato bigiran inda ta bayyana ɗin. Idan kuma ta warwatsu ne ta fantsama to a wanke tufafi baki ɗayansa. Idan kokonto mutum ya fara kokonto shin wannan abin da yasa ko ba yasa bane ba to ya yafi a wannan bigiran. Amma da zai zamanto yana kokonton shi ma kan wannan ai ba ma yasa bane ba, yana da yaƙinin cewa ba yasa bane ba, ya je ya sallarsa ya ibadarsa ta musu lafiya lau ba shi da wani issue a jikinsa. Sai kuma mutumin da ya tuna da najasa a cikin tufafinsa kuma yana cikin sallah, tsakiyar sallah ko kuma sallamewa kawai yana tunawa to abin da ake so shine kawai ya yanke sallar nan tasa ya je ya wanke wannan bigiran. Amma kuma idan ya rika lokacin sallar ne to babu laifi ya sallarsa lafiya lau babu abin da ya same shi da sauransu. Ko kuma mutumin da yana cikin sallah ya yi sallah lafiya lau ya manta a halin mantuwa ne sai bayan ya yi sallama kawai sai ta au to na ga tufafi na akwai najasa a jikinsa. To wannan shi ma tun a halin mantuwa ne ya dawo da wannan sallar a cikin lokaci. Idan ba lokaci to wannan shi kenan ba matsala. Wannan faɗa shi na mu tsaron gaba cewa wato kullu ma ala fil waqti wa huwa mustahabbun. Dukkanin abin da aka tsara shi a cikin lokaci wannan abun mustahabbi ne ba wai dole bane sai ka dawo da shi. In ka dawo da shi kana da ladan kuma ka dawo wannan kuma ba wani abu. To wannan shine bayanin darasin mu na yau wanda insha Allahu a darasi na gaba kuma za mu ɗora da kan inda muka kwana, za mu jin bayani akan abin da ya shafi ibada a cikin wannan littafi mai albarka wato littafin Akhdari. Har kullum dai muna addu'a Allah ya kai ladan abin da muke biya zuwa kabarkan na malaman mu, shehunan mu, iyayen mu wanda suka gidan inda suka riga suka rasu suka ga mu gidan gaskiya. Allah ya jikan su, Allah ya gafarta musu, in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika zuwa lafiya, wanda kuma suke da rai Allah ya ba su lafiya da nisan kwana da barka, kuma ya ba mu ikon amfani da abin da ke karantawa, kuma mu ikon sanar da shi yadda ya kamata da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.